Salamu alaikum. Aima kati sita hamani. Hinkuna unayir masalam. Iro wani zarmai kangu gana wani. Barfoyang zade ina zarma machi. Hankanga kai bine nare kati Niger wala mo Mali. Afoyang kanga lakali ye kabuli iga hinka fongo Nigeria. Borbobo mambaykang gana. Aho, gana de gana, gana ganda zarma boba yang. Manchi zarma kaina igabagumu. Gana zarmai, norukoni yannu, iganda ganda ko yannu, iganda dura. Gana zarmai, afo yang igailabodilna, za dirizangu hinka dachindi idukambisa. Bolbobo gani, ifo no kwande no dini za jirewu kambisa, za B za wata kan borbobo mai mafiti ifo no kwanda zarma halagana to zarma wani kaira afogo na kan sai gani babatu babatu dai Niger no afono labu fora kan sai gani ngonga kwara fo kango no de ni Niger doso da nemai gamara babatu a lokacin wati a gatun kaino labun da labu kwara da kwara ngaino iga kwai ka wangu imadi banka igadi ima kwai kanera banka iga kwai kanera a manci iga ne babatu manci alislama no a sadin tini banya nerayen zamani no banya nerayen zamani no dangama da kan borbobo gabai sadin ce ne igi hinka ka labura ima labuborai garai ima diban kan igadi zama sadin ce ne banya tarewo nerayen manci haramno ina yaddanda bore fahamda asenu borsin hinka ne babato borya mano dangama takan barfoyan gogani irsi iwo da izar mai babato wangari no kan halahin kuna halasu ba iga jingina wasi zama babatu ngano kwanda irwani zarmai gana akwekala wusinji isi gana. Gana raganda nangukang zarmai noga bagumu. Zarma labunu kan zarmai sinji. Zarma kwaranu kan zarmai sinji. Hinkuna adiboru kweku aradena buwaga sabanda fulangai igabagumu hausanche igabagumu gurusi igabagumu ibobe enu. Tufa neu haifongu haifuga. Arandi babatu zamano wati gana matika angabe kam babatu ganda gabi gana gana raganda china fu kansai gani gurusi arandi gurusi dini zarma china nu ba annasare halihin kun halasu ba imaman bai ka furu china wanira ima china wadince da bora annasare chini amma zarmai aho zarmai dai zarmai gana ragan da cina fo kan sai igane gurusi to gurusi din zarma cina no babatu zamanu rano gurusi bore du ngai mayo dini babatu wani sojera ganda bankan yammanci zarmayan zama babatu dai kaci I wani bonko no I wani furjina amma manci soje kan goyen da babatu sai mai ame kaci zarmayan to afoyan gona kan manci zarmayan no han kan wati iwangu babatu sai ina wangonwa ina madan iga gurusi gurusu di han kai ga milan da gurusi kaci danga zarmaci naga da bonna safari treze danga ga hambo ga dina guru dan borga ka borberi danga ka borberi wala ka borhai da guru man boradi ne di aseno igoga milan da gurusi ha kan markan borai din bai ka dunga wani mayo noya to babatu no kwanda isi mayo din aho matkan irwana gana zarmai ganda gabi noya to za sadin tin da ka kahin kuna zarmai man bai ka dira gana dir zangu hin kan noya da haifo yan kan bisa zarmai go gana hanfu ibobo iganda ne zayen Niger to ne wono igaran fongandi gana zarmai inganda Nigeria zarmai matkan ifayanka nakan gana zarmai Nigeria zarmai fayanka kaci gana zarmai ba kan dai ite danga jiri zangu hinka gana manci kunnote jiri zangu hinka afoyan mangai kayeno dini
to hali hin kun hali su ba gane zarmai ibayan kulu gangai wani kware kan rangai fun bai Niger ana ne I borbo bukan gani irwo kebi borenno irmanci Niger boya borbobo irsin ka bainan kan irfun Niger labura I bankate Nigeria zan igir Nigeria isin ka fongu nan kan irwani labogo Niger labura to ga nazar mai karan gogadi ibayan kula halihin kun halasu ba iga bainan kan gaifun Niger afoyan gihin koi ba ngai wani kwarara ga nazar mai aran gadi yayi iga ba ngai wani namu gumu iga ba ngai wani cina gumu matakan daga di newo Nigeria zarmai iga house cini nami sambuka da ngai bora gana zarmai ya dinno iga ngai zarmaci na dida gana zarmai iga ngai wani namu di gumu batu bobo iga ti zarma wani nami cabayan sannowo ai sihin ka ban aransi sannowo ra ka dai bor mu koi gana kadi matakan gogati dabar koy mu borga bai kan gane zarmai noruko ne nu gane zarmai dura koy nu gane zarmai isigoro kane ngaima ti cima zauni wallahi gane zarmai iti to halanda gane wani labari wundi bere kan sai gane museum dadai bor koy hinkuna arangadi hankan ir wani kai gisi nan gaidan ra arangadi babatu wani takubai da babatu wani yaje da babatu wani harje kan igoga wangunda sadince ne borbobo idunyara igetun kai kukoi gana ngai madide jina yedin hinna maga kan ai ne borbobo mance goga mila zarmai hinnabo a idunya borbobo idunya halanda annasarayan arambe annasare gaba gana annasare gaba gana koyen to annasarayan gitun kai ingla wala turkiya wala mo afoyan larabai labera igetun kai kaka gana ngai maji babatu wani harje da babatu wani takubai kan babatu wangunda sadince ne a ga himai sai gunnarai ngai maji ya dai ngai mafungu hankanti banda borega to hinkuna irwo dai zarmai hankai gane dai kaci babatu irko dai ma albarkadan abanda ga hanfo babatu banda yango ganara dabar koi gana bore kan igadan bonkoniyan da bore kai igadan koyyan zarmaira babatu banda yanno ibayan kulu aho babatu banda yanno halihin kun halsu ba babatu banda yango no to barfoyan gaba ngem ko kadi gana magar kadi madakan gana zarmai goda noruwo kai gono da ni da noruno ni gaba din koi ni guduwa da haifono ni gokicici wala bore kan gaba ngem ko kai wanda cici hey gana zarmai mono ga bori gana ganda wandiya lakkal koniyan gana ganda wandiya yan kan ga addino bai gana ganda wandiya yan kan na zamani tayan wote ina arabic tayan wote iga alislam tarai bai bor mu koi gana bor mu sita bor forma de da borsi bor mu koi kadi inga bon boyzasi gana zarmai irkoi maran bana arandi neho babatu wani sara da noya nan kan ina ir wani kayo din salle noya irko dai masu ji ama yafa halahin kun halasu ba bore ko iga tun kai idunya bore ga tun kai nan gumore yan kaka di sara da ne gunnare no iga gunanda ago gana labora halahin kun halasu ba da bore koi kacici borgadiya bore goga koi bore goga koi wane yammu babatu wani takubainu da wani yajayi kan a wangunda a lokacin wati babatu wo wangari kan ga yaronu babatu irkoi dai ma albarka dan a wani bandai ga ngamonan kan agokulu irkoi dai ma suji irkoi ma yafa